tirka shi. Ran malam ya ɓaci inda ya caccaki Nafisa Abdullahi akan kalamanta da ta yi kan aure, inda idan ba ku manta ba Nafisa Abdullahi ta ce babu abin da ake a aure face bautar da mace da bauta wa mijinta da take yi, inda ta ce ita bata ga amfanin aure ba. Bayan waɗannan kalamai da Nafisa Abdullahi ta ran malam ya ɓaci inda ya caccake ta, ya ce kuma ya caccaki kalaman da ta yi, sannan ya ce ya kamata Rahama Sadau ta zama miki izina, inda a yanzu haka tana can a gidan mijinta kuma tana zaman lafiya. Ya kamata ki dinga amfani da kalaman Hadiza gaban da a duk sanda aka tambaye ta za ta ce aure lokaci ne, idan lokacin ta yayi za ta yi, amma ba ke jahila mahaukaciya ba da kike cewar ke baki ga amfanin aure ba. Don haka kuwa malam ya ranshi ya ɓaci kuma ya cicciki Nafisa Abdullahi. Amma kafin mu kawo muku bidiyon ku daure ku danna alamar subscriber da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ga bidiyon kamar haka. Mu dawo a cikin Kannywood mu ɗauki Rahama Sadau da yake tafi ki albarka, tafi ki matsayi ma a duniyar fim. Ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita na indiyanci ma tana ji. Ta fi ki iya turanci kuma ta fi ki kyau kuma ta yi aure. Allahumma a ƙarshe abinda zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai ka gabata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda ce aisha aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulakanta aure. Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne, ita mummuna ne ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka za ki lalace ki tsufa, a daina amfani da ke a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini wallahi karshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha ki ji tsoron Allah, in baki ji tsoron Allah ba duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ta ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addinin mu sai mun taɓa shi, kowane ne. Allah ta'ala in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne yayi, babanta da mamanta duk sun rasu, ke sa take ta, amma fa tana bi umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki ɓata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji ne bauta ne, wahala kaza kaza kaza, a ɓata tarbiyyar